هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى، والحمد لله الذي قدر فهدى، والحمد لله الذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى، والصلاة والسلام على الهادي المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التكبير التكبير التكبير. Kaduna State University under Muslim Student Society of Nigeria, KASU, Kaduna State, Nigeria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ita ce ranar Alhamis, kuma ita ce rana ta 5 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan Hudu miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam in sahha 2026. mai girma Vice Chancellor Professor Abdullahi Ibrahim Musa, wanda ya samu wakilci, muna ƙara addu'a Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi. Wannan jagoranci da yake, Allah ya hada mu da su gidan aljanna. Federal na MSS Dr. Abdul Wahid tare da cabinet ɗinka da sauran lecturorinmu da alarammomi da malamai da students da baki ɗayanku, Allah ya mana albarka, Allah ya hada mu gidan aljanna. An ba mu topic, wato maudu'in da za mu yi magana a kai shine tarbiyyar ɗalibanmu a jami'a ko kuma tarbiyyar yara a jami'a.
to muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin abin da za mu faɗi. Muna gaban prof, muna gaban doktoci, tsayuwarmu a nan ba shi ke nuna za mu faɗi abin da su ba su sani ba, ko za mu faɗi abin da su ba za su iya faɗi ba, ko za mu faɗi abin da mu ce da iliminsa su ba su da shi. A wannan sharaf ne, karramawa ce aka yi mana, aka gayyato mu domin idan mun yi kuskure a gabansu su yi mana gyara. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗin daidai mu saurari daidai. ‘Yan uwa, mu ɗauki kalmar tarbiyya. Kalmar tarbiyya malamai suka ce ta kasu gida hudu. Akwai tarbiyya imaniya, akwai tarbiyya khulqiyya, akwai tarbiyya ijtima'iyya, akwai tarbiyya jinsiyya. Waɗannan tarbiyya gida hudu, ni ana so a ganni a cikinsu, a saurara mana. Kai ana so a ganka cikinsu, ke ma ana so a ganki cikinsu, dukkanmu ana so a same mu da waɗannan tarbiyya guda nawa? Guda hudu. Ana ramma. Allah subhanahu wa ta'ala ya gargaɗi kowa, da wanda ke kasu da wanda ke wajen kasu, da wanda yake kadfoli da wanda ke wajen kadfoli, da wanda yake FCE, da wanda yake ABU, da wanda yake polytechnic, kai ko jami'an lahira kake, da wanda bai taba zuwa makaranta ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة نعم عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم نعم ويفعلون ما يؤمرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kowa da kuka yi imani, zan so in shiga, zaka so ka shiga, zaki so ki shiga, za mu so mu shiga cikin allazina amanu. Kun san shi alqur'ani akwai sunan kowa, akwai sunan da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Jama'a za mu so mu shiga ko ba za mu so ba? To za ku ji wani lokacin sai kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladzina na'am, wa zai so ya shiga cikin su? To ko da baka shiga cikin kafaru ba, ai akwai allazina dagau, akwai allazina amanu, akwai allazina kafaru, akwai allazina ne. To ko baka taɓa zuwa islamiyya baka ji dagau, ai ka san ba kyau. Magana Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kai shiru. Idan kana tsaye, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ka zauna, ki zauna, mu zauna. To ko yanzu ne za mu ga masu imani. A takbir. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani. Ina masu imani? Ina masu imani? Sai Allah ya ce ku anfusakum. Ku tsayar da kawunanku. Na shiga, ka shiga, kin shiga, mun shiga, sun shiga, kowa ya shiga. Duk abin da za ka yi, duk abin da za ki yi, duk abin da za mu yi, mu tserar da kawunanmu sai mu mun tsira, sannan wa ahlikum nara, iyalanmu za su tsira. Da iyayenmu na lakcarori Allah ya saka musu da alkhairi. Tarbiyya ba jami'a ake bayar da ita ba. Tarbiyya ba jami'a ne take ba da tarbiyya ba. Shi yasa malamai suka kasa ta gida hudu. Akwai tarbiyya imaniya. Idan mutum ya taho da tarbiyya ta imani a gida, to ba a kasu ba. Idan a ilugu ya tafi karatu, zai tafi da imaninsa kuma zai ji tsoron Allah. Wasu suna baro gida, suna ganin mamansu ba ta ganin su, babansu bai ganin su, ba wani wanda zai ce su yi, ba wani wanda zai ce su bari. To sun manta cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon su.
ألم يعلم بأن الله يرى Allah ya raba ku da mamanku lafiya. Allah ya ce alam ya alam bi anna Allah yara. Ashe ba ku san Allah yana kallon ku ba. Duk abin da muke yi jama'a Allah yana kallon mu ko baya kallon mu? Yana kallon mu. To mai imani al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Mai imani da mai imani kamar gini ne. Sashi yana karfafa sashi. Saboda haka wannan kungiya ta Muslim Student Society of Nigeria Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya tsare wannan ƙungiya a duk inda take. Jagororinta Allah ya taimake su. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. ya ba mu a hadisi man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi wa in lam yastati' fa bi akwai wutar sakara Allah ya saba mu ciki Amin. akwai wutar lafa Allah ya saba mu ciki Amin. akwai wutar jahimu Allah ya saba mu ciki akwai wutar hudama Allah ya saba mu ciki akwai wutar sa'ira Allah ya saba mu ciki Amin. sannan akwai obaron ita ce wutar jahannama Allah ya kare mu to da dama wasu sun rasa tarbiyya imaniya ba sa sallah idan sun zo jami'a ba sa sallah ana samu cikin maza ana samu cikin wa to duk wacce ba ta sallah duk wanda bai sallah yayi asara annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. cikin umarnin da Allah ya bashi na isar da tarbiyya ga iyalansa Allah ya ce da shi wa mur'ahanaka bis salati wasbir alaiha أهلك بالصلاة واصطبر عليها na'am لا نسألك رزقا نحن نرزقك wal aqiba والعاقبة للتقوى Allah ya ce wa mur'ahanaka bis salat ka umarci iyalanka da sallah ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasbir alaiha ka yi hakuri akan wannan sallar ka hakurtar da su la nas'aluka rizqa Allah ce ba ma tambayar ka abinci ko arziki da hadin narzuqu muke ciyar da kai muke azarta ka wal aqibatu littaqwa kikkiawan makoma yana ga masu jin tsoron Allah Wa yake so ya samu. wasu ba sun tawo jami'a ne don su yi kuɗi don su ne duk wanda yake so ya yi kuɗi ya dinga sallah ba kuɗi kake so ba ka kiyaye sallah akan lokaci ba kuɗi kike so ba ki kiyaye sallah akan lokaci in dai aka yi wa Allah abin da ya ce a yi Allah ya ce na hannu narzuku mu ne za mu azurta ku wal aqibatu littaqwa kyakkyawan makoma yana da masu jin tsoron Allah Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu a ciki Amin. wuta ta biyu ita ce wutar laba Allah ya ce kalla inna laba كلا إنها لظى ya take نزاعة للشوى eh تدعو من أدبر وتولى Allah ya ce kalla a'a inna laba wannan ita ce wutar laba nazza'atun lishawa Allah ya ce ita fatar jikin mutum take dayewa ita wutar kawai Allah yi ta tana kona fata ne tad'u man adbara wa tawalla duk wanda ya juya wa umarnin Allah baya ya juya wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya wa tawalla to wannan wutar su take kira Allah ka saba mu ciki Amin. sai wuta ta uku ita ce wutar jahimu Allah ya ce fa amma man tagha wa athara al-hayat ad-dunya وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى Allah ya ce fa amma man tagha kun ga wanda ya dagawa wa athara al-hayat ad-dunya ya zabi rayuwar duniya shi ya zo jami'a dan duniya ne ita ta zo jami'a yar duniya ce Na ka fito duniya. ina kika fito duniya ina ka fito duniya ina za ku duniya me kuke nema duniya fa innal jahima hiya al-ma'wa Allah ce wutar jahimu ita ce makomarsa Allah ya sa ba mace Amin. sakara da ba jahimu sai hawiya wutar hawiya Inna lillahi wa inna
wutar hawiya Allah ka kare mu ita wannan wutar duk wanda zunubin shi ya rinjayi ladarsa to haka wutar za ta rubuta da shi cikin ta Allah ya ce wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya من خفت موازينه فأمه هاوية na'am وما أدراك ما هي ya take نار حامية Allah ya ce wa amma man khaffat mawazinu duk wanda aka auna aikinsa zunubin sa ya rinjayi ladansa fa ummuhu hawiya uwarsa ita ce hawiya Allah ka raba mu da wannan uwar amin wa ma adraka ma hiya me ya sanar da ku wutar hawiya sai Allah ya ce narun hamiya wata irin wuta ce wacce take kona mutane Allah ka sa ba za a samu cikin ta ba wuta ta biyar ita ce wutar sa'ira ta waɗanda ba su yarda da tashin alkiyama ba duk wanda bai yarda da tashin alkiyama ba ina ne makomarsa Allah subhanahu wataala ya ce bal kazzabu bis sa'a كذبوا بالساعة Allah ya ce sun karyata da tashin alkiyama ya taho jami'a diyarin yadda yake so ya lalata zai lalata ta taho jami'a duk iskancin da take so za ta yi Allah ya ce wa a'tadna liman kazzaba وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا Allah ya ce wa a'tadna mun yi tattali liman kazzaba bis sa'a ga waɗanda suka karyata da tashin alkiyama sa'ira wutar sa'ira ita ce makomarsu Allah ka sa ba ma ciki amin ana ramma wuta ta shida ita ce wutar hudama Allah ya ce kalla la yumbazanna لينبذن في الحطمة Allah ya ce kalla la yumbazanna fil hudama za a jefa su cikin wutar hudama wa ma adraka bil hudama Allah ya ce me ya sanar da ku wutar hudama sai Allah ya ce narul lahil muqada wutar Allah ce wacce ake kunnawa wacce take ruruwa to sai wuta ta karke ita ce wutar jahannama Allah ya sa ba mu cikin ta Amin. Allah ya ce inna jahannama إن جهنم كانت مرصادا Allah ya ce inna jahannama kanat mirsada lalle wutar jahannama ta kasance madakata da zuwa ana ramma للطاغين مآبا liqabina ma'aba ita makoma ce ta masu dagawa wadanda Allah da manzon Allah za su ce su yi su ce ba za su yi ba Allah da manzon Allah su ce su bari su ce ba za su bari ba ya za su zauna لابثين فيها أحقابا labisina fiha ahqaba za su zauna cikin wannan wuta shekaru bayan shekaru annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana ana zaune kawai sai sabo su ga manzon Allah na ta murmushi annabi ya ga murmushi suka ce lafiya ya rasulullah yace yanzu nan mala'ika jibril ya zo ya ban labari na mutum na karke da za a yi wa hisabi a kai gidan wuta kuma shi ne na karke da za a kai gidan aljanna sai wani ba kawai ya kalli manzon Allah ya ce ya rasulullah za a raba shi biyu ne rabin a kai wuta rabi a kai aljanna rabi ya ce a zai je ya zauna zaman ruman a wutar jahannama in ya gama zamansa za a ɗauko shi a kai shi gidan aljanna annabi Muhammad ya ce ba wai daɗewa zai yi a wutar jahannama ba jan za a saka shi a wutar jahannama ne in ya gama 'yan shekarun da zai yi a ciro shi a dawo da shi gidan aljanna amma shekarun duk da ba yawa gare su ba zai zauna a wutar jahannama adadin yawan ƙasa da ke duniya adadin yawan ƙasa to shi ne adadin shekarun da zai yi a wutar jahannama Allah ka tsare mu daga azabar wuta amin Allah ka haramta mu wuta cin naman jikinmu amin saboda haka ba su yin iskanci ko maza ko mata wai a magana ka ji mutum yana yi no wato we are in university kun yana wani goro ko ka kici da wani buro ko ita ga sabuwar yar iska wai shi sabon dan iska wai shi dan jami'a ne ita yar jami'a ce mun kai su sun kai kun kai ina sai kai ga Allah Allah ka kare mu daga azabar wuta amin labisina fiha ahqaba za su zauna cikin wutar shekaru bayan shekaru
la yazuquna fiha bardan wala sharaba ba sa dandanan wani abu mai sanyi ballantana abin sha inna ne إلا حميما وغساقا Allah ya ce abincin ‘yan wuta shi ne hamim, tafasasshen ruwa wa gassaƙa da kuma ƙaya. Wannan abincin sai Allah ya ce jaza'an wifaqa. جزاء Kun san وفاقا fa da ya fara jin fanka yanzu zubaci zai ɗauke shi ku kai ka da fanka sanar wurin. Allah ya ce jaza'an wifaqa. Wannan sakamako ne wanda ya dace da su ku dan biyo min fanka haka. Kun ya fara jin shi idanu ko? Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah duk wanda zai taho jami'a yayi duk abin da zai yi rike imaninsa ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa يا rasulihi أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku wanda kuka yi imani ina masu imani fa Allah ya jira alaran ba bayan ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sai ya ce aminu billahi ku ƙara yin imani da Allah ashe an zo jami'a inganta imani ake yi shi yasa mana Abdurrahman mai ahalari yake cewa awwalu ma yajibu ala al-mukallaf tashihu imani farkon abin da ya wajaba akan musulmi baligi ya inganta ne to abin da ake so tarbiyyar ku a jami'a ku inganta imanin ku wato a dinga updating din imani ثم معرفة ما يسلو به فرض عينه bayan an inganta imani sai mutum ya san abin da zai gyara farallan ainihinsa da shi ka hakamin sala kamar hukuncen sallah wa tahara kamar hukuncen tsarki wasu ya kamar hukuncen azumi sai tarbiyya ta biyu ita ce tarbiyya khulqiyya tarbiyya ta dabi'a dole sai mun zama masu kyawawan dabi'u a daidai wannan bangaren ku yi haƙuri zan fi tsananta jawabi akan ku mata saboda ku ne masu rauni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammad cikin jawaban bankwana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rufe a hajjinsa na bankwana cewa ya istausu bin nisa'i khaira yace ina muku wasiya alkhairi dangane da mata ke uwa ce ke jagora ce ke al'umma ce wallahi idan kika samu matsala a tarbiyyarki al'umma ce ta samu matsala idan kika samu matsala a tarbiyyarki jagorancinki an samu matsala idan kika samu matsala a tarbiyyarki iliminki an samu matsala domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce takhayyaru li liqufikum fa innal irqa jassasun ku a matsayinku na mata duk abin da Allah ya miki baiwa da shi to ana iya gadan shi a wurinki ƴaƴanki za su iya gada ai a cikin ku akwai matan aure ko a cikin matan auren akwai waɗanda suka taɓa haihuwa ko to waɗanda suka taɓa haihuwa ki kalli cikin ƴaƴan da Allah ya baki za ki ga wani ɗan naki kamar ku ɗaya da shi in mace ce kuma kamar ku ɗaya da ita cikin ƴaƴan da Allah ya baki in ke mai haƙuri ce za ki ga cikin yaranki akwai wanda ya gaje ki wurin ne akwai yaron da in kika bashi nono ya sha zai iya bacci na awa 3 ya farka kuma ya ci gaba da harkokin shi akan gado ba tare da kowa ya sani ba ya gaji hakuri wurin wa mamansa kuma in ce masifaffiya ce a cikin yaran za ta haifi masifaffe ko masifaffiya wurin shan nono bala'i goya shi masifa ajiye shi jaraba ki zuciya da shi ka tayi ki lallashe shi jaza'i
ba daidai ba ne don kin baro mahaifiyarki da mahaifinki wani useless and hopeless, wani completely useless and hopeless ya zo ya yaudare ki, ya cuce ki, ya cuci rayuwarki, ya cuci zuriyarki. Wace waya ce wacce ake yayi yanzu? Na'am? 17 Pro, to nan da wasu 'yan watanni 18 Pro Max za ta zo. Muna nan kuma 19 Pro Max. In aka ƙara haƙuri 20 Pro Max. To billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan kika miƙa 17 wurin an so 17 Pro Max. Ku ce Allahu Akbar. Billahi allazi la ilaha illa huwa. A dalilin wannan an so 17 Pro Max din nan sai Allah ya jarrabe ki da wata masifa a cikin wayar daidai lokacin da kuma 18 Pro ta shigo. لقد كان لكم في رسول الله حسنة لمن كان يرجو الله. Allah ya ce na ɗari haƙiƙa kana lakum ya kasance a gare ku fi rasulillahi dangane da annabi Muhammad iswatun hasana, kyakkyawan abun koyi liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, da duk wanda yake son haɗuwa da Allah lami lafiya, da duk wanda yake son haɗuwa da gobe kiyama lami lafiya, wa zakara Allah kaseera, kuma ya ambaci Allah da yawa. Tsakaninki da Allah, mutumin da ya yaudare ki ya siya miki 17 Pro Max, kina ga idan ya cin ta shigo zai siya miki? Tambayar ki nake, idan ta shigo zai siya miki? To don Allah, don girman Allah, ke ki ji a ranki ke ce Pro, ita wayar ita ce 17 din, wayar ita ce 18 din, wayar ita ce 19 din, wayar ita ce 20 din, ke ya sunanki? Ke ce Pro Max din. A jama'a, ai akwai wayar da ba Pro ba ko? Yanzu masu Pro ba daga ta suke yi ba sai wani haka. Ba ka suke yi ba. Ko ki ce ake so ki ji a ranki ke Pro Max ce. A ƙarƙashin wannan tarbiyya hulƙiyya, tarbiyya ta kyakkyawan dabi'a, akwai wacce tana ganin wai ita za ta yi ma Allah wayau, akwai wacce tana ganin ita za ta yi wa iyayenta wayau, akwai wacce tana ganin ita za ta yi wa ƙawayenta wayau. Ke annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce albirru la yubla wa dhanbu la yunsa. Kyakkyawan dabi'a ba ta lalacewa, zunubi baya ɓuya. Akwai wacce za ta fita daga hostel ga hijabi ga niqabi, wani na nan a waje a mota yana jiranta. Allah za ki yaudara, manzon Allah za ki yaudara, iyayenki za ki yaudara, lecturorinki za ki yaudara, classmate ɗinki za ki yaudara. Ya ayyuhal ladzina amanu la takunu Allah wa rasuluhu wa takunu amanatikum. لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. يا أيها الذين آمنوا الله يا قوة لكم إيمان لا تخونوا الله والرسول، كركها إن الله كركها إن من الله صلى الله عليه وسلم، وتخونوا أماناتكم كها إن أمانة تكانوكم. wallahi akwai wacce in aka gaya maka sana'ar da mahaifinta yake ya turo ta jami'a, wallahi sai ka masa kuka.
akwai wacce in aka gaya maka sana'ar da mahaifiyarta take yi take ɗaukar responsibility na karatunta wallahi sai ka yi wa mahaifiyarta kuka. Kuna da labarin a cikin waɗannan ɗaliban akwai waɗanda community ne suke biya musu kuɗin makaranta. Yanzu don Allah an turo ki karatu kin zama 'yar iska baki ci amanar community ku ba, bata ci amanar mahaifiyarta ba, bata ci amanar mahaifinta ba, ke mai ɗaukar responsibility ɗinki baki ci amanarsa ba. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Allah ya riga ya tsara ma kowa budget ɗin arzikinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace innan nafsa lan tamuta ta tastakmila rizqaha, babu wata rai da za ta mutu sai ta cinye arzikin da Allah subhanahu wataala ya bata. Akwai prestatus ɗin da babu wata mace da take makana a wannan prestatus ɗin, akwai shi. Muna da lakcarori mata ko babu, akwai toni mata ko babu, akwai DC mace ko babu, akwai famsect mace ko babu, akwai director mace ko babu, akwai minister mace ko babu. Dan me ba za ki hakuri ba ke ba? Dan me ba za ki hakuri ba? Dole sai ki rike tarbiyya khulqiyya. Wannan wayar da kike gani a barban zaci da Allah ya tashi magana a kanta jarrabawa ya kira ta. Handset Allah ya kira ta a matsayin jarrabawa ne a cikin Alƙur'ani. Ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayyi. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku masu faɗayen 17 Pro Max. Sai muku fasarar da za ku gane yayi. Ya ayyuhal ladzina amanu ya ku wanda kuka yi imani, sai Allah ya ce la yabluwannakum Allahu bi shay'in. Allah zai jarrabe mu da wani abu. An faɗi sunan abu? An faɗi sunan abu? Ba faɗi ba. Amma sai Allah ya fassara mana cewa tanaluhu aydikum. Jama'a me hannu yake matsawa? Ba ku amsa min ba. Wani na hukum da me kuke tura sako? Da wannan malamai suka ce kun ga ayar waya a cikin Alƙur'ani. Ayar handset kenan. La yabluwannakum Allahu bi shay'in. Allah zai jarrabe ku da wani abu. Akarbaka Allah. Ina sai da shadda ne ni. Sana'a ta kenan. Wata rana wani ya sai kaya na hana ni kuɗi na. Sheikh Yusuf Sambar da cikin yana nan da rai Allah ya ƙara masa lafiya. Ya dauko da wata kurkekiyar motarsa mai AC. Allah ka bani wacce ta bita. Muna tafi mun zo daidai NDC sai na ga wannan mutumin da nake bi bashi. Kawai sai na kira shi a waya. Ina bugawa ya dauka wani ya ce kash. Wallahi malam ina Abuja area ina ban nace wai go area 12 gani a bayan ka. A bayan area ina ban ba to nuna area 12 a bayan shi. Da ni ba shi ba NDC amma yace mu yana ina Abuja ma ina ni kuma ina Abuja area 12 NDC. Wannan wayar jarrabawa ce. In kika yi karatun nan ba wayar da zaki rike ba. Wasu ba sai kin sayi waya kin ba su. Tarbiyya ta uku ita ce tarbiyya ijtima'iyya. Tarbiyya ijtima'iyya. Yanzu kina nan kasu a cikin ajinku akwai wacce ta zo daga Kwara, a cikin ajinku akwai wacce ta zo daga Plateau, a cikin ajinku akwai wacce ta zo daga Gusau, a cikin ajinku akwai wacce ta zo daga Birnin Kebbi, a cikin ajinku akwai wacce kuka haɗu da ita yar Enugu ne. To wannan haɗuwar da za a yi Allah bai so wani ya cuci wani. Akwai wacce sata Allah ya jarrabe ta da shi. Duk sanda za a fita ɗaki a batta wallahi sai ta saci wani abu. Kin cuci zamantakewa. Akwai wanda barawo ne duk sanda aka ije wani abu a ɗaki sai ya saci. Cikin satar da maza suka fi ƙwarewa akwai satar amsa.
wannan ittifakan an yi ittifaki suwa suka fi sata amsa na muku albarka zan dawo kanku zan dawo kanku zan dawo kanku tsakaninku da Allah suwa suka fi iya sata suwa suka fi kwarewa a iskanci ai binti ne sata suwa iskanci wa Alhamdulillah da Allah ya faɗa والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. wallahi abinda kuka faɗi gaskiya ne haka ma alqur'ani yace wasariqu wasariqa barawo namiji wa aka fara kira maza ku ce mun maza sannan aka ce suwa a bangaren sata kenan bangaren iskanci sai Allah ya ce mai ana ramma Allah ya ce azaniya dogaggiyar yar iska yawa bandararriya balle daya cikin yan iska to sai Allah ya ce azaniya da suwa aka fara saboda wallahi in baki yadda ba iskanci ba zai yi ba tsakaninku da Allah haka ne ko ba ka bane wannan ne dalilin da yasa Allah ya ce a kulle ku a takaratun nan a bisa darura ne kawai darura ce ta sa kuke wannan karatun amma ko za a fito sai da Qur'ani ya faɗi dokokin fitowarku to yar uwa wannan yan uwantaka wato tarbiyya ijtima'iyya ana so ita ma ki rike ta a ƙarƙashin ta akwai tarbiyya jinsiyya karki yadda ko a aji ki zauna kusa da wani kacin duk wanda ba babanki baya sunan shi ba ku bada mun ba duk wanda ba babanki baya sunan shi ya sunansa karki yadda wallahi kato ne albishirinku duk ran da kika shiga taxi duk ran da kika shiga ko keke napep in kina gaba waɗanda ke zaune a baya ki saurara da kyau da kin ji ana mun matsu wallahi mun matsu mazazan lani wallahi da ta ji ana mun matsu mazazan lani amma da an samu wata yar dagai ta shiga tsakiya shiru zalika ma kunna nabi dama abin da suke so kenan to ba tutorial za a yi ba ko uwar tutorial za a yi kake zauna da wa karki yadda annabi Muhammad yace la yahlu wannan rajulu bi imra'atin illa was-shaytanu salisuhuma babu wani namiji da zai kebe daga shi sai wata mace waye na hukun su ke yanzu zaki so a ce shedan shi da shugaban zaman ku kawai za ku kalle su da kyau ke banza ya zo ya nan ku sami murya bai hello bestie Desme Bestie ko ke bestie Allah ka gafarta mana yan uwa waɗannan karkasuwan tarbiyya gida hudu tarbiyya imaniya tarbiyya khulqiyya tarbiyya ijtima'iyya tarbiyya jinsiyya
dole sai mun tsare su a jami'a za mu zama cikakkun masu tarbiyya. Karki yadda kina musulma ki zo da wata shiga da ko ke ba yar iska bane sai yan iska sun ji cikin su kike, karki haka. Akwai masu zuwa suna wasu dinkuna na badala, yar musulmi ta je mata dinki oyoyo shedan ko ji annama da fasinja ko zuruwaninka masoyi ko ba ita ba annabi. Yanzu wani nan ya shigo kwanan nan ko ne nan ka ustazu ko da ban ustazu da ke matsiyaciya. Ku ji tsoron Allah, ku daina, ku tsare tarbiyyar ku. Annabi Muhammad ya ce mace gaba ɗayanta al'aura ne sai fuskarta da ina, to ba daidai ba ne a matsayinki na mai tarbiyya, ‘yar masu tarbiyya wacce ba ta san me za ta zama ba gobe, ki zo ki wulaƙanta kanki. Na dawo kanku. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Kar wai dan Allah ya maka ƙwaƙwalwa ana ce ma guru, ka dinga gurgunta 'ya'yan mutane, wallahi sai Allah ya gurgunta ka. Wallahi sai Allah ya gurgunta ka. Annabi Muhammad yace bashir zani bil faqr wa law ba'dahu. Duk mutumin da ke zina, annabi yace ku yi mishi albishir da talauci sai ya tsiyaci, sai ya lalace, in ji manzon Allah. Ana ramma mai Allah subhanahu wataala yace wala taqrabu zina, Allah ya ce wa la taqrabu zina, kan ku kusanci zina, innahu kana fahisha. Zina alfasha ce. Ya ake kusantar zina? Akwai abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu. Abu na farko, Annabi ya hana mu kebewa da wacce ba muharramar mu ba. Ba abin da ya hada ka da hostel din mata, babu abin da ya hada ka a ce za a yi tutorial a cikin fulawa, kuma ba wuta, kuma da daddare, kuma 11 na dare. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan amana ce, wallahi sai Allah ya tambaye ku. Wallahi ko ka fita da first class ba za ka samu aiki, saboda ka ci amanar Allah, ka ci amanar ilimi. Ba daidai ba ne. Abu na gaba a ƙarƙashin wannan, akwai waɗanda sun ɗora wa kansu musiba wurin asarar imaninsu daidai da jarabawa, wallahi ba sa iya zanawa. Sun koma suna bin bokaye, bokan da bai zo makaranta ba shi zai baka sa'a ka ci jarabawa, in ba daƙiƙi bane kai. wa iz qala luqman li ibnihi wa huwa ya'iduhu inna shirka, Allah ya ce ka ambata lokacin da Luqmanu da Hakimi yake yi wa ɗansa wasiya. Ya bunai, yace ya kai ɗana, la tushrik billah, kada ka hada Allah da wani. Inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne mai girma. Akwai wanda a jami'a ya shiga cultism, shi ɗan secret society ne. Abinda aka turo shi daban, abin da yake yi daban. Wannan zalunci ne wanda yake mai girma. Kar ka zalunci kanka, ka zalunci iyayenka, ka zalunci iliminka, domin iyayenka da suka turo ka kai karatu, Allah cewa ya ka kyautata musu wasai na linsani biwalidayhi. A cikin suratul Luqman,
Allah ya ce wasaina al-insana biwalidayhi mun yi wasiya ga dan adam dangane da mahaifiyarsa da mahaifinsa hamalatu ummuhu wahanan ala wahan mahaifiyarka ta dauki cikin ka rauni akan rauni a cikin ku akwai wanda baban shi ya rasu mahaifiyarsa ita ke daukar responsibility na karatunsa ka ci da lokacin da ta dauki cikin ka wahanan ala wahan rauni akan rauni wa bisaluhu fi amai ta shayar da kai shekara 2 Allah ce an yashkurni dan ka gode min wa liwalidayka dan ka gode wa iyayenka ilayyal masir makoma gare ni take inji Allah subhanahu wataala to ko da iyayenka da suka turo ka makaranta kana tunanin suna sa ka wani abu wanda bai dace da shari'a ba a matsayinka da mutumin kirki alqur'ani sai da ya koya mana yanda zamu zamantakewa da su wa in ja'adaka ala an tushrika bi amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu labari wa in jahadaka idan kun yi jayayya kai da mahaifiyarka ko mahaifinka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm akan kai shirka ga Allah akan abin da baka da hujja baka da ilimi akan sa fala tuti'uhuma Allah ce ba za ka musu biyayya ba a wurin saba wa Allah amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa Allah ya ce za ka yi abotaka zamantakewa da su a nan gidan duniya da kyautatawa ka kyautata musu ka tausaya musu ka daina dambarar iyayenka kai da ka zo jami'a ka dinga sharara wa mahaifinka ƙarya kana sharara wa mahaifiyarka ƙarya kana jama lakcarori zagi wallahi akwai wanda zai rubuta wa babansu text ya faɗi wani littafi ya ce lakcararsa ya ce in bai siya ba to ya faɗi CA ku ji tsoron Allah ku daina bai da kyau shi yasa za ka ga cikin wa'azin da Allah yake sanya wa maza wani zai gama wahalar karatun kaga wanda bai taba zuwa makaranta ba mai karatun ya je yana aiki a ƙarƙashin shi jama'a ana samu ko ba samu waɗanda za ka je aiki wurinsu in ka bincika sun kyautata wa iyayensu ba su ci amanar iyayensu ba saboda haka amana ce Allah ya ɗora a kanka wasu abihu ma fi duniya ma'arufa ka kyautata wa iyayenka wurin zamantakewa ka ba su haƙoƙinsu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wata bi'in sabila man anaba ilai ka bi tafarkin waɗanda suka komo zuwa gare ni summa ilayya marji'ukum da kai da iyayenka duka zuwa gaban Allah za mu koma fayyunabbi'ukum bima kuntum ta'malun Allah zai ba mu labari da abin da muka kasance muna aikatawa ya ci gaba da cewa ya bunayya inna in takun misqala habba na'am inna allaha latifun Luqmanul Hakim na yi wa ɗansa wasiya maza ya shafe ku kuma matan ya shafe ku innaha in taku misqala habatin min khardal duk wanda ya zalunci babansa daidai da ƙwayar gero kika zalunci babanku daidai da ƙwayar gero fata kun fi sakharatin wannan abin da kuka cuci iyayenku ya zama cikin sahara au fi sama ko cikin sama au fi lardi ko ya zo cikin karkashin ƙasa ya ci bi Allah wallahi sai Allah ya zo da shi inna Allah latiful khabir Allah mai lausasawa ne Allah mai bada labari ne to sai ya ci gaba da wadan wasiya ya bunayya aqimis sala bi jarraba wanda za ta zo ko da kari oba ne ko da garin rogonsa ya kare ko ya da yan yawon sun yashe shi sai Allah ya ce
yace ya gune ya kai dana aqimis sala ka tsayar da sallah don Allah duk sanda aka kira sallah mu zo mu cika masallaci don Allah maza ku cika masallaci mata ku cika masallaci don Allah jama'a banda sallah ne nake yi wa Allah ku ga bani banda sallah ne nake yi wa Allah wa amr bil ma'ruf ku yi umarni da ayyukan alkhairi wa nahy anil munkar ku yi da abubuwan ki wasbir ala ma asabak duk abin da zai same ku akan wannan karatun ku yi hakuri da shi ku yi hakuri wata rana sai labari waɗannan bayan Allah da su iyayenmu na tsarorin nan wani da zai gaya muku wahalar da ya sha kafin ya zama matsayin da ya kai a yanzu ku di ƴan gata sai Allah ce inna zalika min azmil umur lalle waɗannan suna cikin manya-manyan al'amura to akwai waɗanda ba su rasa komai ba amma sai sabon iskanci ne in sun yi wannan gobe su yi wannan sai Allah ya ce wala tusagir khaddaka lin nas إن الله لا يحب karkaga kana jami'a karkaga kina jami'a Allah ya ce wala tusayyir khaddaka linnas kar ku dinga dauke mutane fuska wai ke dan jami'a ne wai ke yar jami'a ce an yi magana I am well educated you are well educated to well educated din nawa ne suna da sun yi kwantai sun yi kwabaso sun yi bandaro ba mai zuwa wurin su akwai su ko babu don Allah ku daina wulakanta mutane wala tamshi fil ardi marah kar ku dinga tafiya a ban kasa kuna alfahari kuna takama wala in ka ga wani na bonsu wai shi dan jami'a ne hannun ma gaba ɗaya na aljihu ana dan tafi ana rankwafawa Allah ya hana Isra'i kenan cikin dokoki guda 25 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana tsaraba lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji ne Allah ya ce mishi wala tamshi fil ardi marha kar ka dinga tafiya a ban kasa kana takama kana alfahari kina takama kina alfahari innaka lan takhriqa al-arda Allah yace kai baka isa ka taka kasa ta nitse ba wannan tablugal jibala tula kuma ba wanda ya isa saboda girma ya gudu a tsuntsayi ko akwai shi to takamar me za ku yi tun yanda kake da kwakwalwa a makarantar nan ka kai bis a tambaya ne ko akwai wanda karatun shi ya wuce bisi da girma wakilin bisi jama'a tambayar ku nake akwai wanda karatunsa a kasu ya wuce na bisi to don Allah jama'a ta kamar mai zani wala tusair khaddaka linnas wala tamshi bil ardi maraha inna allaha la yuhibbu man kana mukhtana fakhura kullu mukhtanin fakhur Allah bai san dukkan wani mai alfahari mai takama Allah baya san shi Allah bai san mai takama Allah bai san mai alfahari ko kaga wani yana shan kanshi kaga wata tana shan kanshi wa babansu mai kudi ne me yana kudin baban naku ba ku zauna a gida kun yi karatun ba ai tun da aka hada a makaranta filin ta kare kuma yi wani filin ana ramma kuma duk filin ɗinka ne kai ma ɗalibi ne ni ma ɗalibi ne waɗanda ya kamata su filin ɗin ba malamai ba ne to malamin ku